Ƙasa ta Najeriya mai alaman kore da fari mai siffar gidan aljanna. Ƙasa ta ina miki murnan cikar shekara 62 da karɓar 'yancin ƙasa. Sunana 'yar kishin ƙasa. Ƙasa ta matsalar da kika fuskanta na shekara ɗaya da wata ƙasar ce yanzu da ta ƙare ta zama tarihi sai dai a zo a taimaka mata da abinci. Da ta mutu ƙurmus. Ƙasa ta tun 1970 ake zub da jini a cikin ƙasa ta Najeriya. Kin nuna siffofinki, siffofin maza ne, kin nuna ke jaruma ce. Ƙasa ta jaruma ce, ƙasa ta uwata ce, ƙasa ta ɗakin uwata ce. Sunana 'yar kishin ƙasa. Wasu ƙasashen sun karɓi mulki da zub da jini, wasu ƙasashen da gudun hijira. Irin su Umar Muktar kai kansa yayi aka yi hangin ɗinsa Romawa suka ba su 'yanci Libya. Sunansa Umar Muktar, darajar shi tana ƙara hauhawa a kullum. Ɗan kishin ƙasa ne na kirki. Algeria 'yan kishin ƙasa ne, sai da suka fito su da Paris suka fafata, aka yi gudun hijira aka mutu, maza suka ƙare kafin suka sami 'yanci. Najeriya saboda kyanki da kyan siffarki da kamalarki da nasararki da sa'arki aka baki 'yanci babu zub da jini. Yau muna cikin ha'ula'i shekara 70 tun 1970 Najeriya take cikin ha'ula'i. Yaushe ne fitinan nan za ta ƙare? Yaushe ne masifan nan za ta ƙare? Sunana 'yar kishin ƙasa. Su waye suke tozarta ki suke ɓata miki suna? Mutane a ƙasar waje su fita da ID card ɗin Najeriya, su aikata laifi su ƙi nuna ID card ɗin ƙasarsu, su nuna na Najeriya. Sata Najeriya, criminal Najeriya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifun. Matasa ku tashi ku yi kishin ƙasa. Ina kuke? Ina 'yan kishin ƙasa suke? Ina kiran ku yau wannan ranar murna ne shekara 62 da karɓar 'yancin ƙasanmu. Ƙasanmu kyakkyawar ƙasa ce, jaruma ce, mai nasara ce, mai sa'a ce. Ita take reno, ita take rayarwa. Allah miki albarka ƙasata. Allah ka albarkaci ƙasata. Allah ka dakatar da wa'annan masifun da suke faruwa a cikin ƙasarmu. Najeriya, Ubangiji ka ba Borno zaman lafiya, ka ba ko'ina zaman lafiya.